mun yi magana jiya ranar muka ɗauko dogon mai tumbasa na dogon kinka muka ce za mu yi masa biki a nan wurin saboda ga irin halin da ya samu ina shamaru hausa ma muka ce ga irin biki da za mu yi masa a nan jihar kuma har yi kallo suka tafa kuma shekarun jiya kaɗai an samu wani abu daga abuja alisuma ya yi magana ya ce ai yana roƙo da cewa ɗan linti shari'ar da ake ɗan linti a birnin kebbi a daina yin ta yana roƙo cewa ɗan linti ne ba shi da gaskiya kuma ba na zara ɓata lokaci mummuna da aka da dabban mota a birnin kebbi akwai sweaters wanda ba sa kaunar jihar kano suka fito suka ce su daga yau ba za a ƙara dabban sarauta a jihar kano ba a sokoto za a yi duka kuma mun sannan akwai abubuwa da yawa a jihar kano da take ba da gudunmawa ɗari bisa ɗari na cigaban dambe a Najeriya. Jihar Kano. Kuma da yana ake samun cigaba. Amma muna da makiya na jihar Kano wanda ba sa ƙaunar jihar Kano a Najeriya. Kuma sun kuma wata ƙungiya na cin mutunci na jihar Kano. Har ta kai ga shari'a suna shari'a ta nan linti. A kan sun zo sun je ɗan wasa nan linti ya kama su. Magana tana kotu. kuma shi ya zuwa shi ne yake gaya wa masu bawa cewa ɗan littara ba kuma da ya karfin sa a ɗaure shi kafin su kai kara kuma kai kara kuma yau wata biyar ke nan a yi shara to za mu shiga harkar kotu ita kotu ba ta wasa ba a yi mata wasa don haka kuma ya zana ta ɗan littara bai da gaskiya daga ya shiga kan gudunmi daban na harkar kotu kuma da za mu ce komai ba a nan ba sai abin da shari'a ta yi abin da kotu da yake idan mu ne ba mu da gaskiya mutu za ta yake idan mutu da gaskiya mutu za ta yake to da haka wannan abu yana ƙarƙashin kotu yana da kotu a wurin amma mu ba aiki ce ba wani hakuri ba a jihar Kano mu ba sa ba wani hakuri ba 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 goyon bayan wannan hakuri da ya bada ya bar shari'a ta yi aikin ta sannan jiya mun duba mun zama ga yau ko ita ba sa dokokin ka ajo daga sannan duka wannan ne ke yi an kira wani wasa an ce bar jihar Kano za a ba shi sannan kuma su waɗannan ƴan ɗan wasu dogon da tafasa an ce su suka samu an bage da su aka ce su suka ce ba za a yi ba za su zo jihar Kano ba sun daina zuwa jihar Kano amma in za a yi dogo ajo za su zo jihar Kano to kuma yanzu ya kamata a yi ƙoƙari a kashe wannan ajin da za a yi wa dogo to a taƙaice dogo ya zo da kansa ya ce to shi ba an ɗauki ƙarfin shi an ɗauke shi daga jihar Kano ya haɗu da wannan ajin ya yi tafiyarsa to mun yadda ba za mu ce komai ba mu da mu masa wasa ba sannan kuma mu wani yan wasan da suke da jihar Kano wanda muka san da mai yansa a jihar Kano to za mu ɗauki mataki a kansu irin sa Alhassan su shawa su yamage za mu ɗauki mataki a kansu duk mutumin da ya zo ka mana matakin da ya tsara kawo da shi za mu haramta mai don ba a jihar Kano samu ne yara matasa kuma za mu ci gaba da mu kuma da ya Allah zai kawo mana yaran nan za su samu rawa da haka al'ummar jihar Kano da masu tsoron jihar Kano da kasa da baki daya wannan ajo shi ne gwamnatin tunda baya cikin wannan an ce mana biki ne shi an ce kai iska ne shi an ce wani jihar Kano tun lokacin da aka yi mota ya yi wani jihar Kano kuma ga shi kwanciya shekarar jiya a yi masa haihuwa to shi kuma shawarar daga yanzu shi za mu yi wa an shi ba a so za mu sa da ya suna shi za mu haɗa da ya suna da haka wanda yake son jihar Kano muna ƙaunarsa wanda baya son jihar Kano ruwa a ƙaunarsa kuma akwai cabinet
kawo musu dabba a magana musu kan dabba a kan muna da kowaye yanzu zo da kan tafiya da da wani sakar wacce zai fata da wani sakar ku za mu yi kamar da kansa da da yaro ba sannan har masu kokawa ga su nan suka ainihin kuku tana da kuma kudawa da suka za ku taimake su kuma za mu kula da su za mu ci da abin da suke so sannan nura waɗanda yaran kudawa a ba su wuri kwana mai kyau a ba su nan abinci mai kyau saboda su karbe ko da za a yi suna zai da haka wanda kuma da kuma ya taso da wani wuri ya zo wurin mu da muna ƙaunarsa muna tare da shi muna da masa fiye da yadda ba wanda kuma baya tare da da kai ya ƙara gaba mu ta da wani kuma ba gaba da wani kuma ba mu da kuma shara ba mu da shara idan mu ne ba mu da gaskiya ko za ta tabbatar da gaskiya ko za ta tabbatar da kyau ne mu ke karfe da ce ya ga wani cewa an ba da mu da wani da su ne ya ta ba ya ka mu da